Zainura! Na'am baba. Zainura! Na'am baba. Zainura! Na'am baba. So nawa na kira sunanki? So uku ko? Ya kamata Zainura ki fito min da saurayin da zaki aura. Zainura ki fito min da saurayin da zaki aura. Na gaji da wannan kwashe-kwashen da kike mu. Jiya ma nan wani izo min da wani kansa da wani ɗan tukku kamar zakara. Zainura in ba ki fito min da mijin aure ba, akwai ɗan gidan yawali da ke ƙauye. Da yake nan ƙauye nan namu na Takaratsa. Wallahi zan samu aura miki shi. Ko kina so ko ba kina so tilas ki zauna da shi. Tabbizan baba ƙauye. Ni za ki ce tabbizan? Wallahi zan aura miki. Kin ga tashi ki je ki ɗaukan takalmina. Na ta budurwa mai kyau. Ni da gaba na aka yi buwa ko gari. Ka dena daidai ni da lukuta. Kai da zaka nemi doguwa ga kaga je sai ka nemi Daidai ni toyayya ta fi samu doguwa wanda ta dinga goya. Ta fi daɗi toyayya ta fi daɗi. Wallahi ta fi daɗi. Menene? Kalli can. Me ka tsaye me ka Na ce ga wani tsoho can da budurwar kana akwai ta can. tsoho zai kasa ka. Tafi kakkai sanya gudu. Akwai tashin hankali dan kurma. La ilaha illallah. Sannu baba. Ya wuri ni ban ta ne ba doban toyayya na zo miki da yi doban toyayya na ga miki. Ban san baban ta bane. Ban san baban ta bane wallahi ban san baban ta bane.